musamman idan kai dan Niger ne. Video ne na wani matashi ko in ce wani lattizo da ya kasance ya fito daga wata ƙasa ta waje zai koma ƙasar shi Niger. A lokacin ne sai ya tsayaye wannan video wanda jan hankali ne sosai ga duk wanda zai saurare shi. Mu saurara. Abbas an bayar cikakke da hakan gana kuka ta bura uba ga ku ce wa mutane an ci gaba. Allah ya ɗaya mun ga ci gaba albarka Malam Abbasi. Hai wallahi mutane ku tsoron Allah. Yanzu hakan ga Abbas hakan gana mutum kuka fi kun biyo cikin abin ga kun kai tsaye Abbas muka ta rikici muka ta bura uba da ku Abbas kun hada an ci gaba yanzu hakan ga kai an ci gaba na yanzu haka. Wai misa kuke da yan baya wanga ci gaba Allah ubangiji mun bari da Allah ubangiji kariya mana wanga bakin mulki Allah kariya mana wanga bakin mulki Allah kariya mana wanga bakin mulki. A cikin bidiyon shi kun shi ya nuna cewa saukin da ake cewa an samu ashe babu shi ko kaɗan, sannan zuwa ƙarshe ya nuna cewa ko in ce ya yi addu'a inda yake neman Allah ya nuna musu ƙarshen baƙin mulkin da ake ciki yanzu kamar yadda ya faɗa. Shi dai wannan ya kasance ne ya fito daga wata ƙasa zai shiga cikin Niger, sai ya zo daidai iyakar Benin da kuma Niger wurin da wajibi ne mutum sai ka shiga cikin wannan jirgin ruwan kafin ka iya samu ka tsallaka. Ko dai ya kasance ka fito daga wata ƙasa ka biyo cikin Benin zaka shiga Niger, ko kuma a'a zaka bar Niger ne ka fita wata ƙasa alhali kuma sai ka biya ta Benin, to wannan wajibi ne ya kasance ka shiga cikin wannan jirgin ruwan duba da cewa an rufe hanya ta sama babu damar kuma a biya saman watan gada da ya kasance yanzu an aza motoci ne da sauran abubuwa an rufe ta saboda tsaron ƙasar Niger. To a lokacin ne sai ya ɗau wayarsa inda ya yi wannan bidiyo inda a ciki kalaman da yake faɗi abubuwa ne wanda ɗan ƙasa bai kamata a ce ya faɗe su ba, musamman wanda ya kasance ya baro ƙasar waje ya yi wajen shekara nawa a can zai zo cikin gida sannan kuma ya tsaya yana irin waɗannan mummunan kalamai akan shugabannin shi akan ƙasar shi Niger. Yau kai da zaka shiga cikin gida me naka na ɓata gida? To abin mamaki kamar yadda wasu daga cikin ku suka fara hangowa yana shiga cikin Niger ba da jimawa ba sai aka samu labarin cewa ai an tura mishi wajen mota 7 na jami'an tsaro sun tahi haccen gidansu suka kama shi bisa ga wannan bidiyon da ya kasance ya aikata, wanda izgili ne da kuma rashin godiya da kuma tozarta ƙasa da ma shugabannin nan mu masu albarka na yanzu. Kuma ko da bai kasance an kama shi ba, tabbas ne da yawa sai sun nemi da cewa a kama shi. To tun kafin mutane su yi magana wannan bidiyon nashi ya kasance ya kai hannun jami'an tsaro, sannan suka yi amfani da fasahar su har suka iya zuwa a can gidansu domin su kama shi. A nan sai mu ce muna jinjina ma jami'an tsaronmu na ƙasar Niger, duk da cewa bidiyo ne gashi simple da aka yi shi amma har suka iya gane wurin da yake har suka iya zuwa a can aka tura mishi wajen mota 7 domin su kama shi bisa ga wannan aikin da ya kasance yayi, sannan za a yi mishi hukunci ne daidai da abin da ya aikata. Wannan rashin godiya ne wa ƙasa, wannan yana daga cikin abin da ke bata sunan ƙasa, ya kasance baka san irin ƙoƙarin da shugabanni suke yi ba domin gina ƙasa, domin kare ƙasa, amma kai ka zo wajen shekara nawa babu ka cikin watan ƙasar, kana nan daidai iyakarka da watan ƙasar, wai sai ka fito da wayarka kana bidiyo kana fara tozar da ƙasarka har ma kai addu'a cewa Allah. To mai sauraro, bayan kammala sauraron wannan bidiyo da muke dauke da shi wanda muka kawo muku, shi me za ku iya cewa dangane da wannan? Duk mai bayyana ra'ayinsa to ya rubuta mana ta comment section. Mai sauraro kada ka manta ka dangwala mana alamar like akan bidiyon mu, domin ta haka ne za ku iya samun sabbin bidiyo mu zarar mu dora. Sai dai muna roƙon ku da idan wannan shine farkon isowar ku cikin wannan talanta mu na farko, da kada ku manta ku dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Kana ku dangwala mana ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ku iya samun sabbin bidiyo na mu zarar mun dora. Mun gode.